Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC na farautar da kuma kama duk wasu ɓata gari wanda suke yawo a jihar Kano suna kwacen wayoyin mutane ko kuma su wa mutane sata. Ubangiji Allah ya bamu nasara. 'Yan sandan mu na Operation Pop Ada wato kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin OC Antiduba SP Bashir Musa Gwadabe suka kama wannan matasa guda biyu. Wannan na gaban direban Adai Saure da abokinsa wanda suka ɗauko wannan wuka suna yawo da ita, wanda in mai tsautsayi ya hau su masa kwace. Wanda sun fito sun zo wajen Yusuf Mai Tamasule University suka ɗauki wasu 'yan mata guda biyu wanda a aji ɗaya ma suke sabon shiga ne a wannan jami'a. Bayan sun ɗauke su suka kwace musu waɗannan wayoyi guda biyu da su kuke gani a hannunsu, sannan kuma suka bi su duk da sun kwaci wayan suke neman kama su wani abu da su. Ubangiji Allah ya bamu nasara muka kama su, wanda ga su dai yanzu za su kuji daga bakin su. Me sunanka? Aminu Buza Suleiman. Shekarunka nawa? 18. A wace unguwa kake da zama? Ya kashe. Wannan Adai Sau na waye? Sojan haya ne. Wannan kuma waye a kusa da kai? Na? Abubakar. Wukan nan ta hannunku ta waye? Ta kashe. To ba mu labarin me kuke yi? Allah mai. Ɗaukar su muka aje saboda muka Cire abin bakin. Na? Ɗaukar su muka aje saboda muka ɗauke su shine muka kwace musu wayoyinsu Da me kuka yi amfani? da wuƙa. To ya kuka yi musu bayan kun kwace? Allah mai. Bayan mun kwace wayoyinsu sai ɗaya za ta gudu shine yanta da yanta ta bashi wayarta shine ta bashi da ta bashi na suke ta. To ai an ce bayan ta gudu ma kun bi ta lokacin kafin 'yan sanda su kamo ku. Kun bi ta bayan da kun kwace wayar ma kuna nema ku kamo ta. Me dalilin ka na kama ta? Da na kamo ta cane ta bashi wayarta shine ta bashi shine suke ta. Kai me sunanka? Sunana Abubakar. Shekarunka nawa? Shekaru 18. To irin wannan kwashen da kuke fitowa a dai sau nan kuke yi. Kun ya kai sau nawa? Gaskiya ba zai iya dai wannan dai shine dai yana na uku da shi. Idan ka na uku? Kai kuma ya kai sau nawa? Allah Allah shine na uku da muka yi. In kun kwaci wayoyin ya kuke da su? Allah bai sai wani. To su ma waɗanda aka yi musu kwacen ga su za ku ji daga bakin su. Ba mu labari me ya faru? Mun taso daga makaranta sai muka tara ajeji ta sau sai muka ce su kai mutu da maliki. Sai ɗo wani a gaba ya ce zai kai shi bayan gifatu. Yana zuwa sai ce zai saka kawai sai ya zazzaro wuka ya ce mu bashi wayoyin mu. Sai muka bashi kawai sai 'yan sanda suka zo suka kama shi. Bayan kun bashi wayoyin kuma me yayi? Lokacin na gudu sai ya kamo ni ya ce in koma ciki sai na je na bashi sai na daɗa guduwa sai wani ya zo ya wuce ya kama su. To alhamdulillahi kamar yadda kuka ji ita kanta ta faɗa, yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya ba da umarni a mai da su babban sashen bincike da ke Bafai na wannan fashi da suka yi na wayoyi da kuma yunkurin aikata wani laifin na daban, sannan kuma da wannan kwace da suka yi na waya da wannan makami, wanda da zarar an kammala bincike sauran ma ana farautar su za a gurfanar da su a gaban kotu na wannan aika-aika da suke aikatawa. Allah ya kare mu. To ke yanzu gashi an kama su, me kike so a yi musu? Duk abin da hukunci ya tanada. To Allah kiyaye.